kai haƙuri. San da zuwa. Gani na zo. Haka ne ma gani na zo. Ka san cewa biyayya iyaye ce ta fito da ni. Ni ma kuma biyayya iyayen na wuce ta sa na zo jinki. Faɗa abin da yake tafe da kai saboda ina da uzuri mai ƙarfi. Ke nake sauraro dan ke kika zo yanzu inda nake. Ka san cewa inda nake da gado ka zo. Dan haka kai kake da mulkana ba ni ba. Tabbas haka ne. Amma kar ki manta ba anan gadon keke ba. Kin ji ko? Na san da haka, amma zuciya tana so ta je gurin wanda ta amince masa, kuma ta tabbatar yana kyautata mata kafin gurbin zama ya haɗa mu. A zancen ki ba ƙarya. Idan ban da biyayyar iyaye, babu abin da zai sa in sa wa zuciyata wani abin da ban tanadar masa gurbin zama ba. Ga dukkan alamu, mun kawo ƙarshen tattaunawa mu da kai yanzu. Tabbas, amma ba na tunanin zamanmu zai haifa mana ɗa mai ido. Haka ne, amma ba na tunanin ɗan zai zama nawa, sai dai kai. Ba na tunanin zan haifi ɗan da ba nawa ba, sai dai biyayya. Auren ki nake so in yi ki zan min sadaka. Na yarda da ke ƙauna ta ki bana riƙe. Ai kariya ce a wajen da ta fita ta da ƴan ta waje da. Wallahi kuma kaga muna bi ta wajen nan kai ma ka san kwanan nan. In dai kariya ta yi sabuwar haihuwa wallahi ba a bi ta kusa da wajen. Kawai mu juya. Dole ne? Ai mu juya kawai. Yanzu gaban rago ya faɗi. Sa'adai. Gudu rawar kare tafiya gadar kura dalle aikin biri akai a kawo sai gafiya nisan kiwo sai tunku. Kai kaf garin nan kai kadai ne. Dungurungun nan ke uwar du haihuwa da kayan ciki. A haɗa araba ta hana yaro suna kai hangun nake mugun ciwo. Tunku nake mai kai yaro makasa. Kai ni ne fa jejin da ba a iya shiga ta dole sai an waiga. Sa'adi. Ka san idan hankali na tashi rai na ɓaci yanzu a nan gurin din nan rai na ɓaci sai in kirkiri jeji a kama farauta. Wallahi na taɓa gani a gaba ana kai. Ya aka ne naga kuna tilake nan. Ai kai wallahi kare baba ce ta haihu. Kuma ka san in kariya ta yi sabuwar haihuwa ka san akwai matsala. Nan ɗin ko? Nan ɗin ko? Nan mana. Kariya ce ta haihu. Ai kariya ce ga tanan ta haihu anan. To na fasa. Kuma ya kamata ka wuce da su. Kai haba da Allah. Bi. To kai ka kasa. Ni in bi ta dafe min kenan. Kai haba da Allah. Ko mu je mana.